Ya aka yi ne kwari wai ya maganar zaben ne. To kawai maganar zabe ya aka yi kenan. Ai kawai da abin da gandujiya ta yi kana ji na. Kawai ai kasa da shi. Kuma fa daman ka san mai girma Madugu ya ce gini ko ya kai tsayi 1000 in dai suka hau sai ya sauko kasa. To kawai ku zo mu je da maza a kasa. Kawai mu je mu fara aikin tun yanzu. Ko ya kai Pentagon sai mun sauke. Kawai mu je mu ko ya kai Kano girma. Za mu ɗan yi ruguzau ne a ta yankin nan. Me? Ruguzau za mu ɗan yi a ta yankin nan. Me za ku rushe? Ruguzau za abin nan da muka za mu yi ruguzau ne. To, ku ma'aikatan Kanibda ne? Masu jan kai ne shiga mun fita daban. Ya ci kwal ubansa. Ba alama ba. Mana ai mu duk inda muka shiga mun fita daban kana ganin mu ka san mu din ne na Madugu ba uban tafiya. To sun an yi zaben ne sun ci ne? Ai su za su hau sun ci ai. Kada daga bara can. Kuna da hankali kuwa? Duk ba su ku kwaci uban ku yanzu kan su ci din. Insha Allah mun ci mun gama. Gani? Kun ci kun gama ko? Insha in banda iskanci wani mutum isa ku je ku yi shaye-shaye ku ce za ku rushe abin gwamnati da ake amfani da shi. Kai kar ku ƙara zuwa garejin nan su suke muku sace-sace. Duk notunan mu kaf sun sace sun kawai yan jari. Kaji ko zaben ba ai ba wai in wane ya hau za su zo su. Ba su da hankali. Su ci zaɓe. Shi kan suna can magun shaye-shaye ake zaben. Allah da Allah. Shi kanshi Madugun da ake faɗa sun zama mai alaƙaƙa irin wayannan ƴan shaye-shayen. To. Dan sai su zo su yi abu ma alata shi. To ai da irin su suke amfani. Ba su da sana'an yi, dai su ba su kuɗi a je a yi shaye-shaye a yi rashin mutunci. Injiniya. Duk yaron da isa ke tsallako muku nan kowace iriyar hula ce a kansa ku zane dan iska. Shikenan. Ga hula kamar ja kamar dan wuta. Allah ya sauke. Wai wani in wane ya ci zai za su rushe kayan gwamnati. Haka ake gaya musu. Saboda ake Wannan gajeren bidiyo saƙo ne daga Salisu Muhammad Baita.